Ba wata sabuwa daga Mali. Babban magana. Mali an yi wani antatib kudeta. An so a yi juyin mulki a ƙasar Mali, Allah bai nufa ba. Wata mace ta farko ta so ta kafa tarihi a ƙasar Mali. General nan mace wadda aka yi juyin mulki da ita daga cikin juyin mulki na Assimi Goïta. Ta dawo kuma ta so ta ci amana Assimi Goïta ta yi juyin mulki ta anshe wannan mulki. Amma Allah ya sa ba a yi nasara ba, an amshe wannan abu bai tabbata ba, an kama wannan mace. To sai mu dawo a maganar Faransa. Dada ba an zo gurin. France da mun ta taba yin wata magana ta ce Mali da Niger ko wanda suke yi ko ku wanda suke yi wai za su rabu da France. Wannan magana mafarki ne. Wai yanda suke gani ko yanda suke cewa su Mali da Niger da mun ba su tunanin ma akwai yanda za a rabu da su. Ba za a iya rabuwa da France ba. France ta ce ko da a ce wata kasa za ta iya kubce mata a duniya, to banda Mali da Niger. Wannan magana ce wadda za mu dawo yanzu mu ce to wannan shiri shine wanda Faransa ta yi. Da an yi wannan juyin mulki tabbas da Faransa ka'ida ta dawo a Mali, to amma gashi bai yiwu ba. Wani shiri kuke ƙara yi wa'anda kuka anshi mulki, sojojin da suke mulki, wani shiri suka ƙara yi ko wani mataki suka ɗauka game da yin juyin mulki da ake so a musu? Shekaran jiya Ibrahim Traoré yayi wata magana, ya ce zai yi abin da zai yi kafin lokacin sabkarsa da yi. Ya san ba zai dawwama ba akan mulki, ko ba dade ko ba jima sai an sauke sa. Shi Thomas Sankara ya taɓa yin magana, abin da ya ce ma Faransawa da kuma Turawa yamma, tabbas juyin mulki ko kuma a kashe shi ko a sabke shi daga mulki ba abu bane wanda wai ba zai yi ba, abu ne wanda zai yi. Amma su sani shi abin da ya gina, abin da Fondation da ya yi ma Burkinawa, ko an kashe shi sai Allah ya maido wani kamar Thomas Sankara. Shi ne abin da Ibrahim Traoré ya ce. Shi ya zo ya yi aiki ne irin abin da Thomas Sankara bai yi ba. Ya zo ne ya yi abin da Thomas Sankara bai yi ba. Ya ce ya zo ne saboda Thomas Sankara da ya wuce, to Allah ya maido kamar Thomas Sankara. Yanzu bayan shekaru 34 da 5 Allah ya maido musu wannan. Shi ne shi ma Traoré kullum abin da yake gaya ma Burkinawa, lalle fa su sani ko an kashe shi su samu irin mutum kamar Thomas Sankara, ba wai irin Ibrahim Traoré ba. Shi baya son ya shafa tarihi na Thomas Sankara. Shi ne Fondation da Burkina Faso suke da, wanda Turawan da kansu suka ce in ma akwai wata ƙasa wadda za ta kubce musu ko wata ƙasa wadda suka yarda da ita cewar da gaske ne neman yancin da suke yi, suka ce Ibrahim Traoré ne, to a yi kokari a kashe shi. Da haka kullum Traoré yake cewa shi kafin a kashe shi yana son kowa ya koma kamar Thomas Sankara, ba wai ya koma kamar shi ba shi Ibrahim Traoré. Da haka bai shafe ko takarda guda da Thomas Sankara yayi ba, ko rubutu guda bai shafe ba. Ya ce abin duk da Thomas Sankara ya ce ai shi zaye, son suke duk inda dan Burkina Faso yake ya zama kamar Thomas Sankara. Alƙibla kenan, manufa kenan, ƙasa mai tsari, ƙasa mai neman inci, wanda suka san abin da ake ce ma neman inci. To mu dawo a maganar Mali da Niger. Wato maganar neman inci da ake, Faransa ta taba yin wata magana, ta ce ai maganar neman incin da Mali take yi da Niger ba su ma san yadda ake ana neman inci ba, in ji wata France. Ta ce yaran Faransa da suka taso suna kuwa suna cewa dan mi za a bari Niger ta kubce musu da Mali ko kuma da kasashen Afirka. Suka ce su kwantar da hankalinsu, Niger da Mali ga hannunsu suke, ba za su kubce musu ba, ba su hita daga hannunsu ba. Saboda dalili mutum 20,000 ke da kwai 'yan boko wanda Faransa ta dauki nauyin su 'yan Niger ne. Shekaran jiya wani yaro ya maida ma Habibullahi magana, har yazo yana zagin shi, yana cin mutuncin shi. Ba ma magana 'yan Libi yake ba ko 'yan Alger ko 'yan Mali ko 'yan ina. Su abin da suke ganin wa'annan mutane, mu da muke Mali, mu da muke Libi, muke Alger, suna ganin mu ma kamar ba mu san abin da muke ba, ba su ma dauke mu wani abu ba komi ne ba. Wannan yaron ya maida ma wa'anda suka je France kenan, wanda suka taka wani tsani ko kuma suka taka wata sa'a da ake tunanin sun kai ga nasara. To yace 'yan Faransa ma da suka shiga ta batu, ba bakin komi suke ba, za su dawo su anshi wannan kasar ta Niger. Kuma duka 'yan bokon Niger 90% manufarsa guda, sun yarda da tsarin Faransa, sun yarda da tsarin democracy. Suka ce duk da suka dawo suka anshi wannan kasar ta Niger, kowa zai ji ga jikin shi. To wani shiri sojoji suka yi muku wanda ku gobe wannan 'yan boko ma za su dawo su anshi kasar ba? 'Yan bokon Niger duka tafiyar su guda da su da 'yan siyasa, kuma su ne duniya an yi ittifaki ba wata ƙasa wadda aka taba ba jahilai mulki, masu ilimi su ake ba wannan mulkin. Masu ilimin Niger kuma 'yan boko dukansu ba inda wasu suka yi inkari, duka sun yi ittifaki waje guda, su suna goyon bayan Faransa, su Faransa suke so, su democracy suke so. Shine muke cewa 'yan Niger talakawa dai da muke addu'a, Allah dai ya ba ku aljanna, Allah dai ya sa ku cikin gidan aljanna. Amma ku wadda kuke yi ta neman inci,
yan boko ba sun ce ga wahalar banza kuke ba nasarar da za ku yi ba abin da za ku samu domin kuwa arzikin Niger na yan boko ne da kuma turawan yamma su ko yan bokon ba su damu da ku ba ba su damu da abin da ya damu kasar ku ba su abin da suka ce sai abin da turawa suke so shi za a yi sai abin da turawa suke so democracy ita ce abin da suka yarda da ita wani shiri ku talakawan gwamnatin ta yi muku wanda gobe za ku ci riba ko za ku ci amfanin shi wani tanadi yanzu kuke gani talakawa an yi muku wanda ku kuke ganin cewa yan boko ba za su dawo su an shi kasar ba su da yan bokon sun ci ko bacima ko badade sai an sabka an ba su kasa kuma an shi kasar za su maido turawa su yi abin da suke so arzikin kasa kuma yana nan har yanzu binne cikin kasa babu wani amfani da yan kasa suka fara ci shi yana binne ana nan dai ana ta kikira da turawa da yan boko ba a san wanda za a yi ba talakawa muna cewa Allah dai ya ba ku sa'a da rabo Allah sa ku yi nasara juyin mulki da aka so a yi a Mali wata babbar barazana ce da kuma abin da zai girgiza kowa ya shirya fa